يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محظورا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فيا عباد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Bohiko a cikin wannan ƙasa ta Benin Republic ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin musulunci. Bahaushe ya ce yau take sallah gobe jajibiri. Gobe ake bikin naɗa babban limami na ƙasa na Benin Republic baki ɗaya, kuma wani taimakon Allah daga nan Bohiko. Muna addu'a Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Shi kuma Allah ya masa jagoranci. Ko kuma Allah ya ba ku ikon yi masa biyayya. Allah ya haɗa masa kan al'ummar wannan ƙasa. Allah ya sa sanadiyyar shugabancinsa musulman wannan ƙasa su dunkule, su cure, su mulmule, su lailaye, su zama abu ɗaya. Ban yi mamaki ba da na ga dukkan wani oga ko boss na ƙungiyar Izala ko na Ahlus Sunna da ke ƙasashen Afirka gaba ɗaya sun halarta a wannan wuri. Idan ka duba nan cikin gida tun daga Kotono muke tare da manya-manyan maluma da shugabanni har ya zuwa nan. Ɗazu ina leƙawa sai nake ganin su Alhaji Lawan Dauda, ɗaya daga cikin jagorori iyaye waɗanda suka rinka cire dukiyarsu domin a gina addinin musulunci a cikin wannan ƙasa. Ba a nan Bohiko kawai ba, ba a Kotono kawai ba, ba a Malabil kawai ba, wurare da yawa duk inda ka je sai kaga gurbin da suka sa dukiyarsu a ciki. Irin waɗannan bayin Allah kuna da su da yawa, muna addu'a Allah ya musu albarka. Wani abun ban sha'awa, Bohiko nan ne mahaifa ta Dipite Sale, wani matashi ƙwara ɗaya tallin da Allah ya bamu shi a Afirka, wanda ya kafa mana Sunna TV, gidan talabijin ɗin da yake yaɗa saƙon sunna dare da rana. Sunna ta watsu ta tafi gabar da yamma, kudu da arewa. Bidi'a aka bata one blow saboda a sanadiyar Sunna TV da ya kafa mana
yau gidajen talabijin a Afirka na sunna Allah kaɗai san iyakarsu. Duk wani gidan talabijin da aka buɗe na sunna Afirka, in Allah ya da Dibite Sale yana da lada a ciki, domin shi ne sanna sunnatan hasana, ya sunnantar da sunna mai kyau. Ba za mu gushe ba muna masa addu'a Allah ya masa albarka. Wannan gari naku inda nan ne mahaifarsa Allah ya wa garin albarka. Iyalansa muna addu'a Allah ya musu albarka. Zuri'arsa muna addu'a Allah ya mata albarka. Iyayensa muna addu'a Allah ya gafarta musu. Arzikinsa muna addu'a Allah ya wa arzikin albarka. Allah ya ƙara masa lafiya a gangan jikinsa. In ya kusa mutuwa Allah ya ɗebo shekaru ya ƙara masa. Duk inda naira da dala da saifa da euro take Allah ya nuna masa wurin ya murƙushe kansa. Ba don komai ba sai saboda mun ga dukiyarsa ta amfani addinin musulunci. Allah ya ƙara wannan ƙasa ta Benin albarka. Shugabanninku Allah ya musu jagoranci. Mun ga lokacin da mataimakiyar shugaban ƙasa take ba da sanarwar wannan taro da kanta. Muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Ita ma Allah ka ƙara albarka a cikin rayuwarta. Ba dogon wa'azi zan yi ba. Zan ɗan haska ne da tocila mai cin batir 3 sai in koma in zauna. Amma abin da nake so ne magana a kansa shine ukhuwatu dini ya qaumi tunadina biha nuhaqqiqu ya qaumi amanina. Ukhuwatu dini aqwa min uran nasabi, ukhuwatu dini fawqa al-mali waz-zahabi. Musulmai muna da yawa a duniya, yanzu ake faɗa mana adadin musulmai sama da biliyan 1. Ana magana mun kai biliyan 1.7 adadin musulmai a duniya. Ahlus sunna muna da yawa a duniya, muna da yawa a Afirka. Kusan Afirka yanzu an riga an ci Afirka da yaƙi. Ka je Najeriya, bid'a an dauke ta kauyanci ne ma. Shiga Niger kaga yadda ake sunna, zo nan Benin Republic kaga yadda ake sunna, shiga Togo kaga sunna tana tafiya da kafarta, je ka Ghana kaga sunna, mutanen Ghana sun gane, je ka Cote d'Ivoire kaga yadda ake gwagwarmayar sunna, je ka Kamaru kaga yadda sunna ke tafiya, je Gabon, Libreville kaga yadda sunna take haɓaka. Sunna ta karbu, Islam ya watsu ya barbazu, shirka an dauke ta yar kauye, bid'a an dauke ta kauyanci ne. Me ya saura mana? Abin da ya saura mana shine in so ka dan Allah, kai ma ka so ni dan Allah. In kaunace ka dan Allah, ka kaunace ni dan Allah. Mun ce mu musulmai, mun ce la ilaha illallah, mun ce Muhammadur Rasulullah, amma wannan da wannan ba sa magana. Wannan na jin haushin wannan na haranar wannan na yi wannan kafar angulu tsakanin liman da da'ibi. Ana kallon hadarin kaza a cikin masallaci, tsakanin liman da ladan ba a magana. Wace irin al'umma ce wannan? Wace irin al'umma ce wannan? Yanzu nake maganar Togo, manya-manyan jagorori suna da Togo duka muna tare da su a wannan wuri. Sheikh Abdul Jalil muna tare da shi a wannan wuri. Imam Zakariya muna tare da shi a wannan wuri. Manya-manyan gingiman malaman Togo sun wo ambaliya duka tare da su muke. Me ya saura? Abin da ya saura shine musulmai na duniya, musulmai na Afirka, musulmai na Benin, musulmai na Najeriya, musulmai na Togo, musulmai na Ghana, mu yadda da cewa tsintsiya ce madauri ki daya. Abin da ya taba wannan ya taba wannan, abin da ya taba wancan ya taba wancan. Kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya siffanta mu, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Yaya suke? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Sannan wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata. kai su aljanna kai ma zauna a can. Allah wa rasulahu. Kai su aljanna kai ma makale. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai da maza da mu'minai mata inji Allah, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoyin sashi ne, sashin su masu taimakon sashi ne, sashin su masu jinkan sashi ne, sashin su masu jibintan lamuran sashi ne. Tsakaninku da Allah haka muke? Kana son yan uwanka musulmai? Yau tsakanin wani a masallaci ba ya hada kafa, wai da wannan ba sa magana. Wai musulmi ne sun bata da musulmi dan uwansa, ana kokarin shirya su, yana billahi lazi babu sulhu daga nan har ranar tashi alkiyama, kabarin sa daban nawa daban, ko a wajen gudun ko faraki.
a ja aya ya tsallaka, a ja hadisi ya tsallaka. Wanda wani irin musulmi ne? Mata tsakaninku da Allah kuna ƙaunar junanku? Kina so a aurar da ƙanwarki amma ke ba kya so a miki kishiya. Ban gane ba. Kina so yarki ta samu miji amma ga yar wani ta samu miji, mijinki zai aure ta. Kin ce billahi lazi a cikin uwata ma ni kadai na zauna, a nan ma ni kadai na zauna. Ga Qur'ani yana cewa muminai maza da muminai mata sashin su yana kaunar sashi. Mata tsakaninku da Allah sashin ku yana kaunar sashi. Yau idan ka ji an kulla wa mace sharri, waye kulla mata? Mace yar uwarta. Wacce ka ji an je gidan boka an haukatar da ita, wata je gidan boka ta haukatar da ita? Mace yar uwarta. Wacce ka ji an kulla mata sharri, jinin haila ya barke mata ya ki daukewa, waye je ya kullo? Mace yar uwarta. Idan ka ji an yi kutungwila wa mace, waye? Mace yar uwarta. Allah ya ce sashin kuna son sashi, ya sashin kuke gaba da sashi? Yanzu idan kana da mata kace za ka yi mata amarya, ranar za ka gane cewa ta gane sunna ko bata gane sunna ba. Da duk wasa ake, kana cewa wallahi hajiya ta gane sunna tsantsa, ta gane ce za ka yi amarya ka gane ta gane sunna ko bata gane sunna ba. Kuma ka nemi dalili ka rasa. In ta zo ba kanki za ta zauna ba, ba arzikinki za ta ci ba, arzikinta za ta ci. Ba ƴaƴanki za ta haifa ba, ƴaƴan da Allah ya bata za ta haifa. To wai menene matsalar, menene dalili? To ai ba a san halinta ba. Ke san da za a auro ki an san halinki? Ba ta nan aradu da kai aka auro ki ba. Kuma kar ka taba tsammani wallahi ko daga aljanna za ka wa amarya sai ya yi rikici. Ba wai daga duniya ba. Kuma duk hujjar da ka bata ba za ta yi da ba. In ka ce yar uwa alhamdulillahi naga Allah ya buɗa mun, wadata ta ƙaru, saboda haka naga wata mun fahimci juna zan auro ta. Ta ce ai da ma haka kuke maza maciya amana, namiji hankaka gaban ka fari bayan ka baki, da san da baka da kokobo muna zaune lafiya, yanzu kayi kuɗi zaka ci mutunci na. Allah ya isa. Idan ka ce ke ki haƙuri kar ki tada hankalinki, yarinya ce karama ba za ta iya tada miki hankali ba. Ka ji dan rashin wayo, yarinya ce karama amma za ta aure mun miji, kishiya ba ta karama. In ka ce ke kuskure aka yi, ba yarinya ba ce, tsohuwa ce ta ce alzalumi algungumi, wato wata tsohuwar dakariya aka aiko auro dan a cuce ni. Allah ya isa. An ce yarinya karama kin ce baki yadda ba, an ce tsohuwa ce kin ce baki yadda ba, to wa kike so auro? In kace ke kwantar da hankalinki, yar uwata ce ta jini zan auro don a zauna lafiya. Ta ce don cin amana, yar uwarka zaka auro, ni bare, wato ku haɗa kai a nuna mun wariya. Allah ya isa, an ci amana ta. In kace ke ba yar uwata bace, yar uwarki ce, cikin danginku na samo don a zauna lafiya. Wato da ka tashi shi yin auren kana so wajen zaka aura sai yar uwata don ka raba zumunci. Allah ya isa. In ka ce ke kwantar da hankalinki, malama ce ta yi karatun addini, ƙarya banza ƙarya wofi, ina amfani ilimin da ba aiki da shi. Idan ka ce jahila ce, ta ce mahaukaciya za a kawo mu a gida kenan. To yawa take so auro. In ka ce kai auren ma emergency ne, ba wani shiryawa na yi ba, abokai ne suka hada. Ta ce wato don cin amana, amarya ma kai ma kanka baka san kanta ba, a duk kunkure za a dauko a kawo mu a gida. In ka ce ke na santa saboda shekara 10 muna tare, ta ce azalumi yau Allah ya tona maka asiri, ashe shekara 10 ana cin amana ta a waje ban sani ba. Idan ka ce baka ce, ta ce haka zuciyarta take. In ka ce fara ce, ta ce bilicin ne. In ka ce doguwa ce, ta ce mahaukaciya. In ka ce gajera, ta ce ta cika yawan fushi. In ka ce ta ce, in ka ce ta ce, in ka ce ta ce.
to wa take so auro? Akwai wani malamin mu a Najeriya a Kano, Allah ka gafarta masa, Allah ya masa rasuwa. Sun dade tare da matarsa sai zai wa amarya. Kun san abin da ya faru? Ita matar gajera ce sai wa amarya, amaryar doguwa ta fi uwar gidan tsawo. Amarya ta tare, ashe sanda amarya ta shigo uwar gida ta hange ta an gwada mata ita, ta ganta wata doguwa ta fi ta tsayi. Yace da sassafe sai uwar gida ta fara shara a tsakar gida. Yace wallahi ban taba ganin ta tana shara da asuba ba sai rana. Yace tana shara kuma tana waka shata, sai ga waka shata a gidan malam. Tana shara tana nagode wa Ahmadu Gaya, nagode wa Ahmadu Gaya. Malam yace na tsaya dai ina saurare ina gani iko Allah. Yace tana isowa kusa da ɗakin amarya sai ta daga murya. Da wuya dogo ya samu natsuwa, nagode. Dana tsakanin ku da Allah da wa take? Malam yace dai shiru ina jinta. Na gode wa Ahmadu Gaya, da wuya dogo ya samu hankali, na gode. Kowai tsayi ba shi natsuwa, in kana musu ka kalli raƙumi, na gode. Malam yace to Allah ya sa ni ma na iya waƙar. Yace ni ma sai na leko. Sai na ce ƙorƙet in ji zabuwa. Ya ce ina faɗin haka sai ta je faɗin tsintsiya ta miƙe. Ta ce munafikin Allah, wace ce zabuwar? Ya ce ban gane wace ce zabuwar ba. Daga kira waka na ta yaki, ta ce ƙarya kake munafikin Allah. Wato dan ka ga matarka doguwa, ni gajera, kace mun zabuwa. Allah ya isa, sharan ma na fasa. Ta je fada tsiya ta goba dai. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abin da shari'a ta yarda da shi, abin da shari'a ta san shi, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani daga munkari abin da shari'a take ki. Allah ya ce wa yuqimuna salata, suna haduwa su tsaye da sallah a cikin masallaci ana sallah, alamu hadin kan musulman anguwa. Liman ya kai Fatiha a ce amin, ka ji masallaci kamar zai tsage. Wa yu'tuna zakat, suna ba da zakka, domin zakka na kawo soyayya tsakanin musulmi, tana cire gaba da kiyayya tsakanin masu kuɗi da talakawa. Duk mai kuɗin da ke fitar zakka ko bala'i suka shiga gidansa sai kaga talakawa sun kawo agaji. Amma mai kuɗi marawaci, ba sadaka ba kyauta ba zakka, kam. Wallahi barayi sai su shiga gidansa suna dukan shi, talakawa na kirgawa. Idan suka ba shi tim, talakawa su ce ɗaya. Sai Allah ya ce wa yuti'una Allah wa rasula. A dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe, suna yi wa Allah ɗa'a, suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a. Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah. Waɗannan da sannu Allah madaukin sarki zai ji kansu. Allah ka ji kanmu, ka rahamce mu. Alaramma Allah madaukin sarki a cikin alqur'ani mai girma sai yake ce mana wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الصحابي الجليل ثوبان صحابي ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zo samu Sauban yana kuka. Sauban sai kuka yake. Annabi ya ce ma za yi kika ya Sauban. Ya kai Sauban, me yasa kake kuka? Amma ka rasuwa ne, ya ce a ya Rasulullah.